ina tunanin shine na ƙarshe shine kun san wannan abin link ne wannan tsarin. So zaka maida shi kamar application. Ya zaka maida sa? So na farko idan ka shigo account ɗinka kamar haka, kun gane zan maida shi kamar application ne. So nan wurin kun ga nan zaka sami yanka guda uku a nan wurin, wanda na Chrome ɗin ne, kun gane idan ka taɓa su za su nuna ma haka, za su nuna maka nan cikin Chrome ɗinka haka, kun gane ku kalli inda na taɓa nan wurin yankan nan ga su nan guda uku, zaka taɓa su, kun gane zaka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi ga nan ya nuna maka, zai nuna maka new tab, zai nuna maka new income vision, zai nuna maka delete, zai nuna maka sai ka yi ƙasa. Kun ga nan add to home screen, kun gan shi nan add to home screen, kawai sai ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa add to home screen zai baka suna dashboard cash pulse, dashboard of cash pulse, dashboard of cash pulse, kawai sai ka taɓa haka. Sai ka taɓa add to home screen, sai kai add ɗinsa. Shikenan sai ka fita. Kana zuwa nan ƙarshe kun gan shi nan dashboard of cash pulse, kana taɓawa kullum ba sai ka je cikin WhatsApp ba, ka taɓa link, ka yi kaza kawai zai kawo ka automatically, kun gane? So haka ake maida cash pulse kamar application, saboda a sauƙaƙa muku kuma ku riƙa samun damar yin aiki kullum.